al'umma suna da yanda za su yi. Don in baka manta ba, minista na tsaro na ƙasa General Magashi shine ya fito ya ce jama'a su je su kare kansu, so ya tabbatar wa da mutane cewar gwamnati ba za ta iya ba. Kaga ɗaya kenan. To tunda kullum ana yi muku kisan kiyashi, me ya hana ku kare kan naku? Kowane irin banda a arewa Bahaushe ba wanda za a dinka wa irin wannan cin kashi aka, sai Bahaushe. Saboda sai ka rasa to ina ma ruwan ɗan lahira da mutuwa. Kai already a kawo matarka a gaban ka, a kawo ‘ya'yanka kai waya. Akwai hakimin da ya faɗa min a Zamfara, ya ce an wayi gari sai a yi maka waya a ce ka kawo ‘yarka wanci, ka kai ta, ka ɗora ta akan babur, ka kai ta a lalata da ita a gabanka, a gama ka tafi da ‘yarka gida. To wannan da ake wa wannan menene rayuwarsa a duniya? Tsoron kuma me ake? Ba ruwan ɗan lahira da mutuwa, don matattu ne. In ka riga ka mutu ba ruwanka da tsoron mutuwa. So maganar ita ce, an samu wasu local governments da sun jajirce. Na san akwai misali mutanen Biyu sun yi ƙoƙarin wannan, na san mutanen Kurfi sun yi ƙoƙarin wannan, na ji mutanen Bakori suna ƙoƙarin wannan. To sauran local governments me ya ci su? Idan ya zama na cewar gwamnati bata iya ta kama masu shigo da makamai ba, idan custom bata iya hana shigo da makamai, ana cinikin makamai kamar yadda ake cinikin gyada ba, to kai dan me isa gwamnati za ta ce kai ba za ka sai makami ba, kai ba za ka kare kanka ba? Tsayan faɗa maka, yanzu an wayi gari a ƙasar Najeriya ba za mu ce muna da gwamnati ba, don gwamnati bata kare mana hakkinmu ba. Yanzu ma gidanka za a je da rocket launcher a sauke katangar gidanka, a ɗauki mutum a tafi da shi, sai yadda aka yi da shi. A zo ga shi jaji, ga Zaria, ga tsakanin jaji da inda aka zauna ana awa 3 ana sata al'umma, a ce ba wanda ya zo, ba police ɗin da ya zo. To kaga kenan babu gwamnati. Idan ka ji da hukuma a Najeriya ta zo, to ta zo ta cuce ka ne. Ka faɗi gaskiya a ce a je a kulle shi, a je a kashe shi. To yanzu ma an wayi gari ana bi. In kaga an fara kashe 'yan siyasa, aka zo aka fara kashe 'yan jarida, aka zo aka fara kashe irina masu kare hakkin bil'adama, aka ce an fara kashe irina, to ka tabbata ka san gwamnati ce take yi. Saboda me? Ita gwamnati, kowace azzalumar gwamnati a duniya ba abin da take kamar a faɗa mata gaskiya. To banda azzalumi ba mai kin gaskiya. In kana da gaskiya zaka so gaskiya, zaka so a faɗa maka gaskiya. Kuma hakkin al'umma ne. Kuɗin Najeriya ba kuɗin shugaban ƙasa bane, ba kuɗin gwamna bane, ba kuɗin sanata bane, kuɗin al'ummar Najeriya ne. Saboda haka kuma kai ka nemi ka shugabance su, ka shugabanci kuɗin nan. To idan ya zama na cewar kuɗin ka fito da misali tiriliyan 10 ka ce a tsaro, duk abin da masu tsaro suke nema Janar Buhari zai ɗauka ya basu. To amma me isa bai bi diddigin abin da ake amfani da kuɗin ba? Ya kamata a bi diddigin abin da yake amfani da kuɗin. Kuma idan da ana aikin yadda ya kamata, ai za mu gani a ƙasa, za mu ga cewar abin ya ragu. To amma ba raguwa yake ba, kullum ƙaruwa yake.